Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bonjour, Madame et Messieurs. J'ai beaucoup salutations à tout le monde. Hello, welcome back to my YouTube channel. Ladies and gentlemen, please don't forget to subscribe my YouTube channel Sale Makaranta TV. Ina yi muku fata alkhairi da fatan na same ku lafiya. Wannan karatu namu na yau shine Faransanci, Anglais, Hausa. Bonjour, comment vous appelez-vous? Barka, yaya sunanka? Yaya sunanku? Hello, what is your name? Ko irin na Amurka su ce, hello, what's your name, man? I need to know, what's your name? If you please tell me your name, man. Bonjour, vous appelez-vous? Barka, ya sunanka? Je m'appelle, sunana sai ka sa sunanka a gaba kenan. My name is sai ka ambaci sunanka. Vivez-vous ici? Nan kuke rayuwa, nan kake rayuwa. Do you live here? Nan kake rayuwa? Votre pays est magnifique. Ƙasar taku akwai ta kyau. Your country is very beautiful. Ko ka ce beautiful, natural English. Votre ville est magnifique. Kai garin naku akwai shi kyau. Your city is very beautiful. Ko ka ce beautiful, natural English. Hey man, if you please tell me how this city is very beautiful. C'est un joli endroit. This is nice place. Wannan wuri yana da kyau. Please don't forget to subscribe my YouTube. Kada ku manta da yi mana subscribe da like da share. Hakan zai ba da ƙarfin gwiwar sake kawo muku shirye-shirye a Sale Makaranta TV.